amma kafin mu je ga wannan akwai ɗan tsokaci da bayani kamar haka ɗan takaice, wanda yan uwa kullum mu in muka zo kafin mu bada karatu mukan bada shawarwari dangane da abin da ya shafi masu da'awa a social media, da wanda suka fi mu ilimi da wanda suka fi mu shekaru, ba wai don mun fi su iyawa ko sani ba, a babin shawari ne. Domin duk malamin da zai tsaya ce Allah ya ce annabi ya ce ba karamin mutum bane, kuma yana da mabiya da yawa, amma wata na shaidan zai amfani da zuciyarka da hankalinka ba don komai ba sai don ya jawo maka makiya, kuma domin ya batar da kai. Na sha faɗa, kowa idan ka zo za ka yi da'awa irin wannan ka isar da saƙon da Allah da manzo suka ce a isar, shi ya fi alkhairi. Da ka zo ka dabaitin attention na mutane ka yi ta wasu faɗe-faɗe ko maganganun da ba su dace ba. Kwanakin baya bai wuce wata 2 zuwa 3 ba in ba manta ba, na yi magana dangane da wani bawan Allah wanda ko ni nan bai fi shekaru ba, amma wajen da'awarsa mu sani cewa na yi bayani a nan, duk iya da'awarka ba za ka kai annabi sallallahu alaihi wasallam ba, duk iya da'awarka ba za ka kai annabi Nuhu ba. Amma Allah da kansu sanda yake cewa annabi ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Ka duba duk taurin kan fir'auna da kafircin da ya a duniya, sanda Allah ya ce wa annabi Musa faqula lahu qawlan layyina. Da haka za a fahimci da'awarka, wani har ya bilibin da abin da ke faɗa, har wani ya shiga musulunci. Amma yanzu mun wayi gari, saboda an san ana yada dawar a social media, sai ga mutum ya hau don ya yi suna, ya kira wani kungurmin malami yana zaginsa, alhali yana da biliyon mabiya a duniya ma ba a Najeriya ba. Yanzu akwai malami a Najeriya nan duk duniya yake da mabiya, ba a Najeriya kawai ba. To ka zo kana da'awa sai kana zaginsa har ka kira sunansa, don Allah ya za a yi mabiyansa su fahimce ka har su dawo kan hanyar da ke ciki? Ba zai yiwu ba. To dole mu yi haƙuri, mu dinka isar da saƙon Allah da manzo. Kuma bayan wannan, a musulman ma wasu ba su yi bilibin da ƙungiyar da kake ba, balle wanda ba musulmi ma ta hanyar da awon kai shiga musulunci. Haka ne, dole sai mun gyara. Yau mun wayi gari kawai mutum ya social media ne, ka zagi wancan malamin, ka aibanta da awarsa, ka zanna ka je ya faɗi daidai 100 kuskure ɗayansa za ka hau ka dinka yaɗa a social media. Ba adalci muke yi wa musulunci ba, wallahi ba adalci muke yi wa musulunci ba. Kai akwai wanda fa a cikin da'awarsu ma sai ka ga har ma suna ƙoƙarin yin magana akan manzon Allah don su yi suna. Ka ji mutum ya ce maka ko manzon Allah, da gaske ne manzon Allah ya wuce ko? Bari in gaya mana gaskiya, manzon Allah wallahi ya wuce ka ce masa ko. Tsabar darajar annabi ka sani, ba ni na faɗa ba, tsabar darajar annabi duk Qur'ani babu inda Allah ya kira sunan annabi ma da sunan shi. Duk Qur'ani na baka asamin, wallahi tsabar darajar manzon Allah a Qur'ani ma babu inda Allah yake kiran sunansa dare. Ayin ka kula, ko mutum ne tsakaninka da shi, in kana jin nauyinsa kana jin nauyin ka kira sunansa ma dare, haka ne? Balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan babanmu, al misali mahaifinka sunansa Kabiru, ka isa ka zo ka ce Kabiru ba ni naira 500? Me yasa ba za ka faɗa so da babanka ne yana daraja, balle manzon Allah? Ka ji mutum ya ce ko akan manzon Allah, ana ganin kalman ba wallahi komi ce. Duk inda ka ji Qur'ani ya ce maka Muhammad, to ba Allah bane ya kira suna annabi da mu, amma duk Qur'ani ba annabin da Allah bai kira sunansa ba. Ya Musa, ya Ibrahim ko ya Nuhu, amma duk Qur'ani in ka samu inda aka ce ya Muhammad a Qur'ani, in dai a Qur'ani nan ne kaga ya Muhammad, ka zo zan baka miliyan 10 wallahi. Tsabar darajar annabi ma Allah baya kiran sunansa da ya Muhammad. Amma kai a suwaye in ka tashi ka faɗi magana akan annabi yanda ranka yake so, don kana harkan da'awa, in tauhidi za ka isar, ba ta ka ake isar da tauhidi ba. Muna ganewa? Yau ba ta ka ake isar, an yadda an sani ba a neman taimakon kowa idan taimakon ya kasance Allah ne kaɗai mai yinsa. Akwai taimakon fa da ake nema na bawan Allah, haka ne? Shi wannan daban. Idan ka ce baka neman taimakon kowa sai Allah, an gane ko? To dole sai ka yi istisna'i. Akwai taimakon da ake nema na wani dan adam, ana nema ko ba a nema, shi ba shirka bane. Dole in kai bayani sai ka fito ka mutane bayani filla filla, ba ka bar mutane a cikin duhu suna tafiya ba. Manzon Allah dai kowa ya sani ya wuce gaban wasa, wallahi.
Allah fa san da yace wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasulu illa al-balagul mubin. Kai ka gaya min mata yanda za a yi ka shiga aljanna in baka fita wajen annabi ba, ka gaya mini.